Dan gila ya yau na ganka cikin farin ciki haka. Madina da lalabi irin ka, dole na kasance cikin farin ciki yayi. Da me maka ci ake kiran ka? Sai dinga kira na zararren Krishna wai kowa ba ga ya kira na. Yanzu kuma da me ake kiran ka? Anan ne kuma yanzu an fara kira na mahaukaci. Sai dan kira ka da zarare. Kenan kai ma ka san haka? Me faru kuma? Menene bambanci tsakanin zarare da kuma mahaukaci? Zarare dai kamar kai. Yayin da mutanen gari ke kira na mahaukaci shine kai kuma zaka kira ni zarare. Za ka yi daukan. Gunduwa zan yi da kai da wannan wukar. Gaskiya in dai haka ne kai mahaukaci ne. Ina da kwancewar kai, yar kaɗan, ba lalle ka gane ba shugaba. Kai kuma ya sunan ka? Amita Bachchan. Shi kuma wannan Abhishek Bachchan sunansa. Dama Hausa suka ce. Raina ɓace ki ka daina karanto mu wani karin magana ko mazge ka. Dan gina masta. Masoyinka ƴan Maiduguri anya suna tura maka sako kuwa? Sai turo min sakonnin a shari'a suke yi, kuma ma har abin ta kai ga suna min barazanar cewa za su sheke ni.